ki wallahi ba biya na in nuna miki ni cikakkiyar yar iska ce ba da keke na fif zan je miki da baba na ganki a CCTV camera dina na yi ruwani din shi aje baya na ganki kin zo da mota kun faka a gaba wata Accord su kuma sun zo a cikin keke na fif guda biyu ba biya na rantse miki da girman Allah hilos zan dauka bakin kalla bossa ne da nake doka ko me ake kiran su da in zan je biki ko me suna tafiya da ni ba to ai ni na san me nake ni ba jahila ba haka kawai ba zan bar dan tsinan ne ga falalle ya cutar da ni ba a gidanan nan da nake a tsare nake ina cikin rufin asirin ubangiji kuma if you thought I am alone ai wannan gate din da aka bude miki na ai an bude miki ne ki shiga da kin shiga da kin rena kanki wayo kuma na gode wa Allah Allah baya ba daidai ba da ya kawo abin ina barci ban san da zuwan ki ba ban san da tafiyan ki ba da ina ce na ganki a bakin kofar gidana nayi karya kuma ke ma kin san baki ganni ba saboda wallahi ba abin da zai yana ni fita kuma na tabbata da abin da zaki gani na fita da shi wallahi daga sama na ce miki in na dauka kafan daya na harba zan ce ku jira ni na san za ku daga ido ku gani kin san dai ne za a ce ai na tabbata ba zan gan ko daya ba ai ni ba za a tashe ni ba in kin gan a gidanan nan ina barci an tashe ni in kin gan an tashe ni sai dai abu guda biyu menene abu guda biyu daman school bus din suna na Khadija das in driver na ba zai doke ta ba a type zan ce school bus su doke ta idan ba su zo ba Fati ne za ta kira ni a waya mai aiki na idan ta gan ban dauka ba tana da spare key za ta bude sama na ta shiga ta buga zan ce waye ne a take za ta isar min da sakon momi ni ne 7:30 school bus din suna na Khadija bai so ba to shine kadai ake tashar da ni ko wata rana Khadija ta tafi saboda kun san makaranta ne da islamiya a hade sai 6 take zuwa gida to ko idan naji wuraren 12 ko 11 ana buga min kofa na to Fati ne ita again momi na duba Khadija ta manta da jakan uniform dinta wato uniform dinta za a sa mata vest da skin tight da kuma uniform dinta za a guga mata a sa mata irin wannan leda kaman ziplock din nan sai a sa mata a wani ba to in ta manta to shine zan yi maza in kira Balarabe direban tan da yake kai ta makaranta wata rana in ce Balarabe kana ina yana guri kaza ka zo gida yanzu nan ka dauko uniform din islamiyyar na Khadija ta manta to abu biyu kawai yake sa ta da ni amma tun zuwan ku ba biyana na ba mu ma'aikata na da har Fati in doka nace kun cuce ni dan Allah an sun gan abun irin haka a ta da ni ofisan gidana yana ce ne sayyada gwamman da kike bacci nace gaskiya ne Allah baya ba daidai ba amma ni astaghfirullah wa tubi ilayka na so ido na biyu nan zaki san waye dorawa sayyida Sadiya Runa gindi a Najeriya nan zaki san da wane tinka da wane ke takama kin san da wane ke takama a Najeriya gabaki daya ba ma Najeriya ba duk duniya Allah zaki san shi ya tsaya min a ranar da a ce ido na biyu zaki san kafin in zo unguwar nan in zauna Allah ne ya kafar da ni amma Allah baya ba daidai ba I pray she comes back again woyo ni ma to mutun da barin da miki yanzu neman ta ake ta ko ina duk inda take hankalinta ba a kwance mutum idan anti Jamsi ta miki abu kan ubanta ne miki
zaki ce wai zaki kai yan daba kabarin babanta aje a yi fitsari a tofa mishi yawun asuba sannan a tona kabarin a kara sassare kuma mutumin nan dan garin Kano ne yana da ƴaƴa a cikin Ɗaurayi. Duk wanda ya san Ɗaurayi kun san ina ne Ɗaurayi wanda ba sa cikin Kano inda aka yi wannan kisan gilla da mama da ƴaƴa guda 5 nan ne fa Ɗaurayi nan ne cikin unguwan su Anti Jamsi yake yana da ƴaƴa da ya bari a doron duniya sun fi guda 40 da Babiyana kuma kina Kano ki furicin nan ma ubansu kin zace Anti Jamila ne kaɗe ƴarsa ayayya ku je pejin Anti Jamsi mana ku je ku ga bidiyon da Anti Jamsi ta mata Anti Jamsi ta ce Babiyana ina rokanki da Allah ki haƙuri Babiyana ki mun wannan taimakon kin gan kamar yadda kika je bakin kofan sayyada da ƴan daba dan Allah Babiyana ki zo bakin kofar mu a Ɗaurayi da Allah Anti Jamsi take rokanta Babiyana you are in trouble